Najeriya kasar mu ce mu yo zama a tare. Najeriya ƙasa mai tarin dukiyoyi, mai albarka ga mutanen kirki. Wasu sun san daɗi, wasu ba su san daɗin ba. A dalilin haka ne, salalliya kuma ƙwararriya mawaƙiya mai suna Hafsat G. Aplan ta shirya muku ta tsara muku waƙar Najeriya mai suna kasarmu. Bidiyo ne za ku sa kallo ku amfana. Zai fito ranar Juma'a 10 ga watan 6. Za ku same shi a wajen 'yan dalodin a kasuwar Bata. Masu waya Android su shiga YouTube su rubuta kasarmu G. Aplan. Kubari abaku labari. Kasarmu Najeriya mai taimata addu'a. Allah ya ba mu alkhairi.